yan uwa wannan bidiyon zamu yi bayani da dama kamar da kuma karba a jikin thumbnail din bidiyon nan kuma da wannan description nan da wannan sunan bidiyon kamar da ku gani yanzu dama gashi nan duk wani game na kuɗi ko wani application na kuɗi gashi nan zamu duba zamu gani application ne wanda zaka dauko shi da Play Store sannan kuma dole sai ka sa kuɗi. Yanzu gashi nan GTA zamu yi misali da shi gashi nan mun danna cikin sa wanda kuke gani mun danna cikin GTA San Andreas to kai tsaye dai kamar da kuka gani idan kuna so ku dauko shi gashi nan GTA na ya dawo na kyauta anan a mood din nan hamma da mood din sa kuma kuna danna download APK plus OBB din nan ta kai tsaye zai muku download din sa to kai tsaye kamar da kuke gani ku taimaka idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel namu ka danna mana alamar subscribe sannan kai like ku biyo cikin wannan bidiyon har karshe domin ku ga yadda ake downloading wannan application din da zai ba ku kowane application na kyauta. Muna godiya. Kuna kallon bidiyon nan da Allah ku taimaka ku danna mana wannan alamar subscribe din ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna wannan ƙararrawar sadarwa sannan sai ku zabi all kuma da kuke gani wannan shine taimakon da za ku mana. Muna godiya da kyau sannan kuma kuna da ra'ayi akan wannan bidiyon ku taimaka ku danna mana alamar like sannan ku comment din bidiyon nan. Muna godiya jama'a. Kamar da kuke gani a sabon bidiyon mu na yau zamu bayani akan wani application ne. Wannan application din shine wani application mai matukar amfani da muhimmanci. Kamar wannan application din zai saka ka da ka dinga adana kuɗin ka yadda zai zama na cewa kowane irin application da aka ce maka sai ka saka kuɗi ko kuma misali a ce akwai wasu application din da aka ce in za ka yi download din su dole sai ka saka kuɗi. Kamar misali ka shiga Play Store yanzu haka zan yi muku typing din GTA misali a ce GTA shi za a ce dole sai ka misali a ce GTA San Andreas na waya kamar yadda za a ce dole sai ka yi download din dole sai ka saka kuɗi a cikin Play Store ɗinka sannan za ka yi download ɗin application ɗin sannan zan nuna muku yadda za ka ɗauko wannan application ɗin kyauta ba tare da ka saka kuɗi ba. Yadda kuke gani yanzu gashi nan zan yi download ɗin GTA na yi typing ɗin sunan GTA gashi nan gasu nan kala GTA za a ce sai ka saka kuɗi 2,500 wani har 1,800 1,800 gasu nan. To kamar yadda kuke gani yanzu in kuna da bukata ba wannan application ɗin bari nuna muku application ɗin da zai sa dukkanin wani application na kuɗi wanda zai su dinga adana muku kuɗin ku. Wannan application ɗin mai suna Happy Mood zai kawo muku ƙarshen wannan abu. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na shigo cikin wannan application na Happy Mood mun shigo cikin wannan application namu na Happy Mood. Wani application duk wani game da ka sani ko wasu abubuwa ko wani application wanda za a ce sai ka sa kuɗi a cikin ko kuma ma zai zama da cewa ma misali a ce application din bayan ka siye shi sai kuma ka ƙara siyan wasu abubuwa a cikin wannan application din to kaga wannan application din zai kawo muku sauƙin wannan abubuwa. To kamar yadda kuke gani yanzu misali zan yi typing GTA anan GTA kamar yadda kuke gani na yi typing GTA saboda kusa da cewa GTA game ne na kuɗi ko a waya ma. To gashi nan GTA San Andreas gashi nan ya zo nan a nan gurin a kyauta gashi nan da shi da Los Angeles ma gashi nan an ce har da ma cheat ɗinsa automatic cheat wanda ba ma sai kun yi wani abu da shi ba. Gashi nan kamar da kuke gani wannan shine GTA din za ku iya download ɗinsa kai tsaye kamar da kuke gani ga original application din nan idan kuna da bukata. To kamar da kuke gani ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe sabbin ku ga yadda ake download din wannan application din mai suna Happy Mood. Wannan application din kamar da kuke gani babu shi a Play Store in kuma ku yadda bari mu je mu duba. Kamar da kuke gani za mu tafi sunan wannan application din Happy Mood kamar da kuke gani wannan application din babu shi a Play Store sai dai ku ga irin sa a Play Store kuma gaskiya duk wannan application din duk wanda ya ce maka shi akwai a Play Store gaskiya ƙarya yake maka. Amma kamar da kuke gani kai tsaye yadda kuke kuna so ku download wani application din za ku shiga Google din kan wayar ku. Kuna shiga Google na danna Google mu dan jira ya bude ta da makale ne to ya hakuri. Yawa to kamar da kuke gani zan tafi sunan wannan application mai suna Happy Mood kamar da kuke gani saboda akwai applications da yawa wanda babu su a Play Store. Kamar da kuke gani na tafi sunan wani application mai suna Happy Mood yana load network ne. Yawa to kamar da kuke gani ga application din nan ga su da kala za ku zaba sai ku danna nan gurin wajen kan blue rubutun nan kuna dannawa. Yawa to kamar da kuke gani wannan application din dukkanin applications din da kake da dukkanin abin da kake da bukata na wanda yake na kuɗi zai kawo maka shi a na kyauta. Kamar kuke gani yanzu misali a ce akwai KineMaster ko kuma wasu applications wanda dama in kai download din su dama wanda free ne a Play Store idan ka riga ka shiga wani cikin wayannan applications din za su nuna ma cewa wayannan application din na kuɗi ne. To in Allah ya yarda wannan application mai suna Happy Mood zai kawo maka maganin wayannan abubuwa. To kamar da kuke gani yanzu ga mun nan kala yanzu misali a ce za mu ƙara shiga mu ƙara downloading wani wasu application din gashi nan GTA ga su nan kala kamar da kuke gani ga cheat for GTA 4 ga abubuwa nan dai ga GTA Vice City ma kamar da kuke gani wanda shi ma dama a can
shi ma na kuɗi ne a Play Store. Kamar da kuke gani wannan application din da duk wani game na kuɗi, kamar da kuke gani gashi nan GTA Grand Theft Auto 3, gashi nan GTA kala kamar da kuke gani. To wannan application din yana da amfani sosai. Da Allah ku taimaka ku danna mana alamar like, ku danna mana alamar subscribe kuma zuwa wannan channel namu. Sannan kuma duk wani game ko wani ko game wanda kake so, wanda za a ce maka wannan game din na kuɗi ne shi, to wannan application din zai taimake ka sosai. Kamar da kuke gani gashi nan mood unlimited coins, gashi nan mood kala Talking Angela gashi nan kaman gabata, ko kuma Subway Surfer, ko kuma Minecraft. Yau kamar da kuke gani wannan game din ma na kuɗi ne, Minecraft. Kamar da kuke gani gashi nan Minecraft, kamar da kuke gani amma an yi mood APK din sa. Yauwa kamar da kuke gani bayan kai downloading wannan game din shi ma sai ka sa masa kuɗi a ciki, amma kamar da kuke gani gashi na ya zo a nan kai tsaye. Bari mu je mu duba a Play Store mu gani wannan game din shin da gaske na kuɗi ne. Bari ku gani kamar da kuke gani za mu rubuta sunan sa haka Minecraft, gashi nan ya ma fito a sama. Kamar da kuke gani shi ma Minecraft na kuɗi ne, game ne gashi nan an saka kuɗin sama 2880. Kamar da kuke gani wannan game din, kamar da kuke gani wannan game din sunansa Minecraft, an masa kuɗi ma har 2880.